kana magana tun ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ma dadi. Ma bashir. Yawa da Allah kaga dan duba mun nan. Kaitin nan kunan alamun babu wani ciwo ko? Eh babu ciwo ni ban gani ba. Alhamdulillah. Eh amma na ga wani dan jini-jini ka dan. Eh to ina jin bai gama dora ba. Ai dan ni ka san ni kaida. Ana cewa karfe 7 tayi. Eh sai na yage kunnuwa na. Sai na je na kai sa radio freedom. Ina kai sa radio freedom sai bari sai kuma shida ta sai can shida tayi nema. To shine ina koma sai in je sai karbo kunnuwan sai in jona. To shine ina jona zan ji labaran duniya duk da ake yi da irin su wannan kasa da su zango. Irin su wasa kwakwalwa. Sai wani mutum wai da na faɗa mai yake mamaki sai in ce to ai ni banda abinka abin da ni fa da kadare yayi kwakule idanuwana nake sai in je in kai sa gidan kallo sai in je in yi bacci na sai safiya tayi sai na je sai in kwaso idanuwan sai in saka sai ga ina ta shan dariya ni kan nan naje cewa ta gidan kallon wane ne sai na ga wani abu haka yana haka kace idanunka ne idanuwana ne yayi haba na kula da wurin ni ma yanzu da gani da kana iba nake an kawo ni lemo dan tibi wato ina ga maka lemon nan da aka yanka shi ashe su ainihin wata batubabiya ta makali a cikin kullu lokacin da ake aikin noman ta makali a ciki ta fada a ciki ta fada kawai sai aka yanko ta da ciki ne da ita ma har ta haihu da dan ta fara ita matar fari da gaske cewa zakai to an yi daidai da wannan ragon na wanda aka yanka a makotanka eh to rago ne ana yanka shi ana zaro tumbin kawai sai aga wani mutum da fatanya sa yana ta noma a ciki nace to wannan sai to jiya da aka wannan ai ba wannan aka dan ka gani ko eh to ka dan ka gani so ina so in gaya maka eh nan kafin karsu nan eh na tsaya nan wajen yaron nan Aminu a Sarara eh na gani shi nan makocin sawun sai na ga yana yau sai na ga yana karanta wata jarida ina karban jaridan nan sai na ji labarin wata mata ta haihu a kasar Shana amma yaron ya koma ba rai to yanzu ma haka ga ni bani na je kasuwa sai da rajin can ne musu da aziya a canin ka je ko kuma eh can canin to gaskiya kai din an dan samu saban da ni kuma wannan ta aziyar shiga ne ta cikin waya naje na ga musu ta aziyar sai na dawo ina ji ma Albert ne ya tura ni lokacin da nayi kira naji alama ne tukuna ba to ni ne ni ne to shikenan madalla to shikenan ga da gida kage man dai eh sanin ni wato babu ya karatu ya jama'a alhamdulillah naji an ci an kusa tafiya hutu eh an kusa tafiya hutu amma kuma ni hutun na fata saboda ni yanzu hutun tattare shi zan na kulle sai ne aiki na sai can gaba sai in saka hutun nan a gaba ka tuna min da wani abu eh wato kakana mutsafe eh ai ka san da yar suke yawo da Albert eh haka naji to idan ya je gona zai yi noma shi sai tattaro gona gaba ki dai kawo ta cikin gidan su kasa akwai tukato bishiya kwarai kuwa anan yake yin noma in ya gama sannan ya dauki gona ya mai da ita to eh to kaga lalle ko wannan manomi ne ai to ai manomi ne a wannan manomi ne ai ka take nan to ni